Suliat. But you didn't get a bath. Suna na ba Sulia bafa. Suna na Sulia tu. Ah. Okay, why should I be paru? Why are you kasha on number one? Me paru the Allahs. Sulia suna na try. Why kasha on number one? Zai kansa ne ba Suliya na shiga wannan bayin na gan kashin na jazir akwai barkonu a ciki kuma wannan barkonun barkonin yarbawa ne ke kike kasha wannan bayin ni na yi kasi a cikin ina kar ki ya dafa bana so damuwa wannan safe kin gan barkonu a ciki Suliya kashin ki ne wannan na san kallon kashin ki Suliya ni ne ke dai mai cin barkonu a gidan nan Suliya ba ke kare ba ma kallon kashin ki ne wancan ke ba ki ci barkonu ba Jannan daki ne. Ke ba ki tatashe jiya ba? Na ganki kin tatashe jiya. Suliya, tatasai da barkonu daya ne? Daya ne. Suliya, wacce kashi naki ne nace? Ba nawa ba ni. Suliya naki ne. Ki san da a ce muna Lagos da na miki shege duka na farko she kanki. Ta bani. Suliya ta bani. Bana ba. Suliya ta bani. Suliya na ba. Bana so wala fa. Ya guri ki. Ke da wanki ni. Ah. Ke. Waya kawo ka nawa. Kin taba shi na taba shi dan kin zai mari kin taba shi sha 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 kawai